Ni ba ba garamin dadi na ji ba da aka soke lefe. Ai in dai adalci za a yi, su ma iyayen yara a soke musu kayan daki. Ga mun biyu an ce kap wuraren nan babu wanda yake kai haɗa shayi da za a sha a watsaki. Kwarai kuwa ku samu guri ku zauna. Muna amfani da ganyen shayi ɗaya tamkar da dubu. Wanne kenan? Ku sha za ku bani labari. Na kwani ka talata hajjin ma'ana. A jama'a mun kware wajen haɗa kayan gayu. Muna haɗa kwalabo, jurabo, tsayabo da haɗabo. A mishayi, wannan ganyen shayi ɗan maka ne ko ɗan Sudan ne? A nan Kano ake yinsa, ingancinsa ya sa ake rububinsa. Da Allah ya za a yi mu samu midillancin wannan ganyen shayi. Zan kai ku hau wajen. In dai kuna so ku rinka samun nutsuwa da kuzari, ku rinka amfani da ganyen shayin ZNY. ZNY Black Tea, farin cikin iyali. ZNY Black Tea. Ni ɗan kasuwa ne da nake sayar da kayan maza da na mata ga rana, ga ƙarancin customers, ga kuma azumi. Albishirinku mutanen Kano da Arewacin Najeriya gaba ɗaya. Na kawo muku labarin Eid Bazaar. Shin menene Eid Bazaar? Eid Bazaar kasuwan baje kolin kayan sallah irin ta farko a tarihi. Za ku samu dukkan nau'in kayayyakin sallah daga kan na sakawa har zuwa na amfanin gida. Shin ta yaya Eid Bazaar zai taimaki ɗan kasuwa irina? Kamfanin Sukwal sun ƙirƙiro da baje kolin ne domin ƙanana, manya da matsakaitan 'yan kasuwa da suke sayar da kayan sakawa da na adon sallah. Za ka kama shago da naira 100,000 kacal, ka baje hajarka tun daga ƙarfe 12 har 11 na dare. 100,000 har kwana biyu? Tabbas na samu damar da zan baje kolin hajata a Eid Bazaar saboda kwastomomina. Akwai rumfuna da wuraren buɗe baki ga 'yan kasuwa da kuma kwastomominsu. Za a yi baje kolin ne daga 30 zuwa 31 ga watan March 2024. Amina Event Center, No. 6, Lodge Road, Kano. Eid Bazaar, kasuwanci tare da yawon buɗe ido. Domin ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka. I told you I'm gonna deliver the stuff successfully. You know this is for $3 million. Yayi kokarin ya bamu dala 100,000 dan mu bar shi ya tafi. Ku karbi kudin ku sake shi. What? Yes, I'm leading this operation. You must obey my orders. Yes, sir. Kudin me ne? Cin hanci wani sa? What? Ya karbi cin hanci. In fact ma ya sa an saki ne. For what? Shi zai amsa wannan tambayar. Ku tracing where command duk inda yake kusa da ni yanzu. Yes, sir. Permission to follow, sir. Permission granted. Akwai matsala ne? Kana jifa yana cewa kashe shi za a yi, shi ne kai kake so ka fita? Where is he going? He's going somewhere very dangerous. An kama wani a can da tramadol, cocaine da kuma wasu miyagun ƙwayoyi. An shigo da coke mai nauyin kilo 5, ba ta ruwa kuma an bi ba, ta kasa an bi. Don't try to be smart because I'm smarter than you. You are surrounded. And there is no any lacuna left for escape. The wise among you should come out. The choice is yours. To wannan
babu wani abu da zai amfani a jikin motar nan kawai sai dai muku kara in sai motar koda 170 ne haka ni ma dan je dan daura dan samu koda 30 ne akai a wannan motar ne ba abin amfani ah ka duba tsayarin motar nan fa mai kyau ne seat din motar nan ma abin amfani ne ga kofofin ta na da kyau hatta gearbox din motar nan ma fa na da kyan shi ba ga tayu ga bonnet din moto kaga uga ka dan kara musu wani abu ko karfe kofa ko kuma sai ku duba sai ku sallama ne shi ma samu wani abu kaga in ba za ku siya ba ku ban mana abin mu amma mun kira wasu nan ya zo siya ah kun ga ba za a yi haka ba bari in dan yi shawara da yaro na sai mu ga me ya kamata dan kara muku akai kai yaka kwadai mabudan wana shi ke sa wasu kunci ayar ziki na Allah ne zafin kamar fara magana ni ba yaran ka bane kar ka kare kana da yaran ka kai banza ne rabi baka gani harkan ciniki irin wannan dole sai da cikaro ba yalla bai fa suke kira na ba yalla bai lalle sun girma ba banza kai ne yalla bai zace maka da musan waya baki zace maka yalla bai ai girma banza suke wallahi zuwa wannan ba ni zan sai motar nan kafin ta bizan siya kamar ya kaza ka siya mu zai kamata mu sai mota dai hadin guyuwa zami sai dai ka kawo na abu mu hadin guyuwa mu sai mota tare a arabe ni fa na fara ganin motar nan ni ma na ganta kawai dai ka riga ni fara magana ne amma tare muka ga mota zafin nema shikenan yanzu no ya kamata a sai motar nan wannan mota da ganin su 250 suke hari ko 300 tunda har kai 170 musu siyar ba to mu cike musu mu sai 200 kin wannan mota zaki samu kayan akalla 500 ko sama da hakan aka fita filla ka ina wallahi sai tafi ka tuna motar da yaron nasko ya nuna mana ba ta kai wannan ba fa amma 300 aka sayi ta da aka sassara an sai da ita kai 500 ko 600 to cike musu kofa kawai mu siya 200 ka kawo 100 in kawo 100 ka ga mun jiya ni ne hada ka kenan mun siya kai dan lami ko nawa suka kara mana mu karbi kudin nan mu yi gaba a biya riga ya faru babu yadda muka iya Ani ma jira nake yi shi dawo. Amma sai mun jira ba. Yalla bai. Zafin nema. Kore mu kira wa incin ne. Dan yi hakuri ga mun zuwa. Zafin nema. Yanzu to kowa zai kawo 100 shirin ku? Eh, haka ne. Riba kuma sai 40 daidai ba za zalunci kowa ba. To naji yanzu abubuwan nan da ya lissafa duka ka rike su akai ku giya bas ne ko giya ne yace kai kana da matsala wallahi tallahi ni babu abin da na rike banda su jari a cikin mota me ne da mu ka sai ka san komai na cikin mota mu je mu ciniki mu gama mana jakar uba to yanzu ya za a kenan aka je wajen ciniki akwai dan uwa abokan sana ba su bari a cutar da mu ba ga nasko ga yaran sa da Allah mu je ga dai ba ya bane ba ah mun gama mu je yanzu abin da zai faru tunda na ga kun ja mun ja to na ƙara 30 a ciki kaga kudi ya zama 200 kenan kun sallama a to shikenan an sayar muku kuka kudin amma kashi muke so ba ma san transfer ai wanne ka gane a cikin lissafin kai karaji wannan abin da kuka faɗa ko ɗaya a cikin ruwa mu sani ba kawai dan mun san akwai kudi tsabar su a gurin mu akwai su to shikenan ku kawo kudin a rabi lalo 100 lalo 100 ai na gani ne sani na kusa suke jaka 50 ne anan nawa kenan 100,000 okay saura 100 kenan gata kamar su kamu kullun motar to ai ba ku irga kudin ba ai a garku da mun gaida da ku ai shikenan zafin nema zafin nema a rabi ya zani da dukiya rabi eh ina da lamban yaron dan gidan oganas kwanna to zan kira shi a waya sai turo mana mota mai motar nan da ake daukar mota da ita sai mu kai kaya gari nan gurin akwai inda ka sani a nan ne zaka masa kwatancin gurin nan ko ya zami yaron ziki na Allah ne zafin da lauci to ina ga abin da ya kamata a yi ka gane kai ka jira ni anan
ni zan tafi garejin sai in taho da masu motar da za su dauki mota ka fahimta ba matsala amma rabi ka ji da kyau kada kuma kafin in dawo ka kunce wani abu kai sama haba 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 ilu haba ilu ni da kai ba a zalimin juna bane ba ku da muka fito neman halali mu yaro mu da haramun Allah ka ji haba Allah haba haka ne rabi haka ne rabi ai mu masu neman halal ne ga mu kulluba kai wato gogo shari'a da mai kudi ba kyau ina gaban alkali alkali ya ma bani dama in ce wani abu yace kai malam isa alhaji dangana fa yayi rantsuwa da Allah shi hannunsa bai kai kan bayar Allah nan ba saboda haka ya rantsi da Allah abin didde kashi sai an biya shi saude yanzu abin da kika ja mana kenan yanzu dan Allah dan annabi ina zamu samu kudin da za a biya shi wannan kudin komai da komai yanzu ai yace sai an biya ai gogo har tsire da balangun da ya rika shigowa yana kawo maki da kayan shan shayi duk ya sa su a ciki ka amma dai Allah ya tsine wa dangana yanzu duk waɗannan abubuwan duk sai da ya samu ya rubuta su ka baki daya ya tattara lissafin kudin sa ya gaya wa alkali kudi masu yawa ni kaina gogo nayi mamakin yadda kike ci wannan kudaden inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni balanga da na shiga uku yanzu a kotun akai wannan terere akai terere na akan nama gogo zama na gaba alkali ya ce yana son ya ganki a gaban shi ni babban abin da ya taya mun da hankali yanda mutanen tunga za su koma suna gaya mun magana yau an kai uwa ta gaban alkali tana ansa tambayoyi akan nama balangu kuma so da alƙawarin ta dauka gashi baki cika shi ba oh alaihi wasallama ya jika ta Allah ya kara ai inda ili ne ai da ba zai muku wannan rashin mutunci ba ili dan kirki ke rufe mun baki wallahi tallahi sai in nemi ita ce kade ki duk ba lake kika ja mana ba ba laifin ki bane me wani abun wahala a zaman aure menene in kin zauna a gidan Alhaji Dangana kuma ni ban ga wani illa tashi ba saude yanzu kin fi so a dauki kakarki ta je gaban alkali duniya tana kallo kuma a ce wai akan ma nama haba saude na ki tashi mu tafi in je in kai ki dakin ki kin ga idan ya dawo ya zo ya ganki a dakin ki a zaune shikenan magana sai ta wuce saude lata haba yaji kalle na ki tausaya wa kakarki wa ni ai wallahi sai dai duka aka ma in ya so sai dai ku dauki gata ku kai gida saboda ba uwarki ba ce ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ni da zamani mu dai wallahi a zamanin mu ba ai haka ba gogo ai kowane zamani da irin nashi karfake karki musu da wata wallahi karki musu da wata ai ba musu nake neman yi ba mafita nake ne to kawo mafitar amma yanda nake akan gaban nan komai zai iya faruwa la mutuwa wannan motar tashi ba garau zate ba tana tashi ma mu kai garau zate kai kada ka kuskura ka gudu gudun je ina yalla bai nace kar ka motsa a fira zan je da dukiya ta ina dayan yake ya tafi ya je dauko mana motar jan mota da wata dauke ta magana cewa faffas karatin da za a sai da ita look at this idiot war fada yake da su dauko su sassara ta su je su siyar a ayi labai idan kuma kuna son ta gaba ɗaya dungungun sai mu siyar muku ai dai riba ce au watan kun buga motan kun hallaka mai motan ita ma kuma sauka sai da ita buga mota kamar ya mu da duke mu za ku dinga cewa mu buga mota zafin nema zafin nema na gani hoton gani a jiki katin zabe ne ko na dan kasa to mu jaman tsaro ne yan sanda yan sanda kuma zafin nema kuma ni na amince a kwashe duk kayan da ya siyo na lefe a siyar a biya shi kudinsa idan ma ba su cika ba ina da saniya a can gida
zan bayar asiyar a cika masa kudin sa ya kyale min iyata. Malam, sanin kanka ne fa yanzu an daina auren dole. Kar a tilasta min yarinya taje ta yi aikin da kudi ba zai iya sayan shi ba. To yanzu idan akai haka shikenan dai ba za a je gurin alƙalin ba ko? Ai in dai kudi sun hadu aka kaiwa alƙali. Kawai Alhaji Dangana za a kirawo a dau kudin sa a bashi. Shi kuma sai ya rubuta mata saki. Inna, ke me naki a ciki? Ki bari waɗanda suka ci kuɗi suka ci nama su biya kuɗi. Amma zancen ki ce za ki sayar da saniya ma fa bai taso ba. Ba wata saniya da za ki sayar. Ba ke kika ci kuɗi ba. Ja'ira, ni yanzu an daina kiran ki da suna ir sunana. Tunda ni ba ki gaji a sunana ba aka sa miki sunana kike irin wannan halin. Ke Saude, wai na kika gaji rashin kunyan nan ne. Amma ba guri na kika gada. To kuma a gurin wa ta gada? Nace a gun wata gada ga karkataccen kuɗi za karkataccen kukan sa a zaune wato ilin ne dai ko to ba da ke da ki aure ilu sai dai in bayan raina ba za ki aure shi ba ashe aure na da ili ya kusa ke daniyar ki wato uwata yake kike fatan sai ba ita zaki auren ko to ai ba kunya zafin nema zafin nema zafin nema jin karfi ina ga maka kana ganin motar nan zaka san cewa mun da ke hancin garori saboda kai idan aka samu makanikin kware ma ko tsab zai iya tare motar nan ta yi amfani to yanzu me kake so nawa so nake ka sama mun mai mota irin motar nan da ake jan mota da ita mu je ya dauko mana dukiyar mu matsalar ku kenan daga fara sana'ar ku ba ku yi nazarin ta ba har kun fara sayan scrap me yasa baka neme na je na duba ma mota ba Ah, bakin karfe kana wasa da ni ne. Kwakwalwata da kake gani tana mugunta. Da zaran ka nuna min abu so daya, to ni shikenan nayi haddan abu. Ai tun ranar da ka zo ka nuna mana harkan nan, ni ai nayi hadda ai. Na fahimi makarantar allo. Zan baka mamaki bakin karfe. Zafin nema baya kawo samu. Assalamu alaikum. Lafiya? Lafiya. Au, surprise wanda kika shirya min kenan. To, ɗan makaranta, ku ne da kanku da abin arziki haka? MT, ba ku shirya birthday ba. Let's go. Me kika gaya musu? Sirrinka. Ko ma ka zauna yanzu za su kawo maka. Ashashayi zan wai black tea mai dadi Ashashayi zan wai da dadi ga sauki yabatin tun farko yanzu ake magana yanzu zamu yanka cake zan wai black tea yana sa watsakewa annashuwa da farin ciki ku kula halaga da ganyen shayin zan wai black tea a gidajen ku da kuma ofisoshin ku zan wai black tea farin cikin iya zan wai black tea ni dan kasuwa ne da nake sayar da kayan maza da na mata ga rana ga karancin customers ga kuma azumi albishirinku mutanen Kano da arewacin Najeriya gaba daya na kawo muku labarin Eid Bazaar shin menene Eid Bazaar Eid Bazaar kasuwan baje kolin kayan sallah irin ta farko a tarihi za ku samu dukkan nau'in kayayyakin sallah daga kan na sakawa har zuwa na amfanin gida shin ta yaya Eid Bazaar zai taimaki dan kasuwa iri na Kamfanin Sukwal sun kirkiro da baje kolin ne domin kanana manya da matsakaitan yan kasuwa da suke sayar da kayan sakawa da na adan sallah zaka kama shago da naira 100 kacal ka baje hajarka tun daga karfe 12 har 11 na dare 100 har kwana 2 tabbas na samu damar da zan baje kolin hajata a Eid Bazaar saboda kwastomomi na akwai rumfuna da wuraren bude baki ga yan kasuwa da kuma kwastomomin su za a yi baje kolin ne daga 30 zuwa 31 ga watan March 2024 Amina Event Center number 6 Lodge Road Kano Eid Bazaar kasuwanci tare da yawon bude ido domin karin bayani ku tuntube mu akan lambobin waya kamar haka Nine data hub. Wannan manhaja ce ta musamman don jin dadin ku wajen siyan data.
za ku sayi datar ku cikin kwanciyar hankali da inganci da jin dadi kuma ku more datar ku manhajar mu na nayin data hub muna da tsare-tsare daban-daban za ka iya biyan kudin wuta za ku iya biyan kudin kallo za ku iya biyan kudin makaranta ku kasance da nayin data hub data ce mai karfin network domin jin dadin nayin data hub farin cikin kowa manhajar mu tana nan akan Play Store ku sauke ta akan wayoyinku musamman ga masu waya Android ga masu waya iPhone za ku iya sauke mu akan App Store Nine Data ta ku ce ta kowa ce Nine Data Nine Data Nine Data Nine Data ku sauke ta akan wayoyinku domin more wannan garabasa kar ku sake a bar ku a baya Nine Data Nine Data Nine Data ta ku ce takowa yaushe zan mutu ya kamata in mutu ina zan mutu me yasa zan mutu ya kamata na mutu babu wanda zai taimaka miki ba. Me nan kika sa? Kai guba ce. Na lillahi. Bai tam. Azinariya Hausa ce. Duk ranar Juma'a karfe 8 agogon Najeriya Niger kamar da tare. Shikenan. Karya ne miki dazu. Yanzu kika sa kun guba. Me kake so ni? Yau. Zan yi magana da ke. Zafin nema, zafin nema. To haka ne. Yanzu an ba ku takardun motar da komai nata? To mu me muka san wani maganar takardu? Kaga bakin karfe ba fa a kamfani muka sai motar nan ba. A hanya ne muka gani ta hatsari muka saya muka biya kuɗi. Ai kaji matsalan ku sauri. A'a, kaga bakin karfe idan da matsala rabu da kai in je in nemi wani ya dauka mana motar. Zafin nema, zafin nema. Zafin nema, zafin nema. Kar ka damu. Zan hada ka da mai mota, ku yi cinikin mota ya kawo maka mota na. Yawwa bakin karfe yanzu kake magana ka san ni fa ina girmama duk mutumin da naga ya san harkan kara ba ai ba ku san wani abu ba nan da wani lokaci ma zan raba ka da ogana su kamfanin karafuna zan bude what kan kaje guwa kana kamar rabe har an sayar da motar ne rabe eh ai da ganin yadda naga kana murmushi kana dariya na san cewa ciniki ya kyau nawa suka saya a cikin su wane ne da alama kai ne ilo kai ne ilo eh rabe gaya mun mana rabe sai waki hakwa da kai yallabi mai gidana na'am yaro kai ne mai gidansa ko kwarai da gaske ai na gaya muku tun a cikin mota dama shine mai gidana ai kayan nashi ne ai kwarai dukiya ta wace shi wannan yaro gadi na bashi nawa za ku saya mai gadin ka ne you understand inna lillahi wa inna ilaihi raji
barayi zama barayi zas kashin shaka kai ilu ilu barayi bane yan sanda nan tsaro ne ba gane in ba ina ka taba ganin yan sanda ba ba kan sarki barayi inna lillahi kai shaka ayon ziki na Allah ni zafin da lauci da kai ma za mu tafi da kai ai wallahi Allah bai wannan da kake ganin su ni ban san su haduwa kawai muka yi da su a kasuwa suka ce za su biyo ni su yi irin harkar da nake yi duk wannan maganan ba ne kamata kai su ba saboda mun zo garejin ka ne mun kama barayin mota a wajen ka ya kamata mu je can ka yi bayani a can Allah bai ba fa barayi bane kai rufe mun baki in ka ƙara bude baki zan faffasa ma baki a ƙarya ne wallahi ina iya shiru a kira ni da komai amma banda a kira ni barawo saboda ba barawo bane ni yalla ba ina laifi dan mun ga kaya mun saya mun biya kuɗi ta ina ya zama sata organisco mu fa kuɗin mu muka saka cikin harkan nan kuma yanzu ni 100 na saka 100 ruwa yanzu waye zai biya mu kuɗin mu fa dole fa biya mu kuɗin mu fa gaskiya wallahi sai an biya mu a'a kada ka bata bakin ka rabi kuɗi dole a biya mu za mu yi asara ne ba zai yi ba a ranka ya dade na ga yama wayannan fa da ka kama fa shashashu ne fa wayannan da kake ganin su ba barayi bane ba fa maganar gaskiya ko ba su ne barayin su sun san barayin ba abin da muka sani fa Hello sir. Muna tare su duka bin mun kama su ga munan zuwa. Ina. Baka kama mu. Yes sir. Wallahi baka kama su ba. Ka ga yayin labai ƙarya ne ba. Wallahi baka kama su ba. Shut up. Ha. Yan labai fa yanzu-yanzun nan fa aka kira ni da layin su. Suna nan division na bakin kasuwa. To ya za a yi labai hakuri za ka yi a je a duba sai a ga yadda za a yi da su mami wai me yasa me su wai motar sata suka siya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to garin yaya ke ma kya tambaya ki tambaya garin yaya ko mun banda da kauyanci da san zuciya irin nasu tun kafin ka zo bincike ya tabbatar mana ba su suka saci motar ba saboda wanda aka kwace motar an tura mai hoton su daga can Abuja ya tabbatar mana ba su ba saboda haka muke tunanin ko siya suka yi nan ma bun miciga mun ga ba haka bane saboda irin motar ma ba su santa ba Ilu na wace irin mota ce ma bilhori ce rabe honda ce honda hala fido ce fa suke kiranta bilhori ai officer kana ganin su they are all bunch of illiterates ba abin da suka sani mun sallamu wa sauran su ma mun rasa wanda zai belin su ne to shikenan yalla bai yanzu ni ina neman wata alfarma zan nemi wanda zai karbi belon su kuma ina son ku sani yau a gida za ku kwana kuma daga gida na sai na cilla ku haba haba yalla ina bai magana ku dima ba kaji ko tunda suka zo nan fa maganan kudin su kawai suke idan aka yi belon ku za ku sa mana hannu a nan da lambon waya idan Allah ya sa muka kama barayin motar za ku zo ku nemi hakkinku idan kuma kotu ta nemi tana so ta ganku ko kuma nan office din to ba ku tsira ba kai zafin nema baya kawo samu zafin nema baya kawo samu zafin nema ina gode sosai wallahi duk duniya babu mai kauna ta kamake saude ni kai na ban soke auri wanda baka so ba ba ilu kadai ba duk abin da kike so ni ma ina son sa inna kenan ke ma kina son ilu saude kenan ai ban so ilu dan karan kansa ba saboda ke nake son sa domin duk abin da zai saki farin ciki
Ako yanzu zan kira shi in gaya mishi aure na ya kusa mutuwa. A'a Saude, kada ki hanzarin gaya mishi. Ki bari har sai auren ki ya mutu. Domin kika gaya mishi ke kanki kin san kin yi laifi. To shikenan ina. Allah na gode maka da karba ni da bakin mutum wannan. Saude kenan. To bari na gaya muku. Kauye za ku koma tunda zaman birni bai karbe ku ba wanda ku je can ku ci gaba da noma da kiwo ina da magana anti dalla rufe mun baki wani magana da ka mun wani magana da ka mun ku hada kayan ku gobe za a zo a dauke ku a kai ku tasha a sa ku a motan tunga ku koma ina anti ai babu arziki a kauye arziki anan yake to dole ne sai kun yi arziki dole ne arzikin nan ne kaman dole ne so da wallahi an mana wulakanci kuma sai mun rama kuma sai da kudi zamu rama gaskiya kaman dolan ne ko kifin Allah kai yanzu daman kudin da kuka zo nema ba don ku karewa kanku mutunci bane saboda ku rama wulakancin da aka muku ne wallahi irin wulakancin da aka mana ne ba karamin wulakanci bane abun ba a cewa komai sannan kuma a ce mun tashi mun koma tunga babu ko sisi dariya za a mana wallahi wallahi ba kudi babu awaki ni kuma babu rabin gonan mahaifina to shikenan kai ina wallahi tsine mana ma za tsine mana za a yi wallahi wallahi yanzu idan aka ce za ku zauna a birnin wace sana'a za ku yi kuma da wani jari za ku yi sana'an bayan an damfare ku jarin a akwai kudi akwai kudi ni akwai 30 a gurina shi akwai 50 a gurinsa za mu samu koda irin ƙananan sana'o'in nan dai mu kama kadan kadan kudi zai taru yawwa yanzu kuka zo daidai gurin in na fahince ku har yanzu hankalinku da jikinku hankalinku bai goshe ba ashe kuna da hankali ashe kuna da hankali amma idan kuka samu 50-50 na tabbata jarin lemu da gauta zai ishe ku kware da gaske kware wallahi sosai ma to barku ji you people must go back to the village sai kun koma kauye na gaya muku hoko zamu koma zamu koma wallahi zamu koma mun yarda gode kina ji ina son gobe ki ba su 50-50 su rage asara da ta shafe su sun gode yallabe Allah ya saka da alkhairi gode an gode Allah kara arziki to bari na gaya muku ku tashi ku je ku yi wanka ku ci abinci ku hada kayan ku ku kwana da shirin cewa gobe za ku koma tunga tunda ba ku da tunani tunga maukata ina naga ta wanka tunga ina naga ta wanka dai na mu ina wanka Allah ta miki alaji alaji ilimi naira da dala mai motoci da gidaje angon sau da namurja baban Ahmad mai babban riga fari mai far'aniya la ilaha illallah mai kyautar kudi da gidaje mai kyautar mota Allah ya kara lafiya da nisan kwana. Allah ya kara lafiya da nisan kwana. Kun san mu kuɗi ba matsalar mu bace. Allah ya kai. Dole ne za mu ba ku kuɗi ku je ku kashe. Ku kashe kuɗi. Kuɗi ba matsalar mu bane in sun tsare. Ilu. Ilu. Haba Ilu abokina. Kar ka taba ni. Ina ga maka kar ka taba ni. Kai. Ilu. Lanya ka kuwa? Kai ka kake yi? Kai kayya kayya. Rabi, babu inda zan matsa in je ina nan a garin nan. Me yasa? Arziki na yana garin nan. Me yasa? Me faru? Rabi, na ganni cikin kuɗi, manya-manyan kuɗi da tafka-tafkan gida, ga manya-manyan motoci, ga 'yan zaman fada nan sai fadanci ake mun ana mun kirari. Ni fa Ilu. Ka ganni? Ilu, ka gani dan Allah? Na ganka. Aya ka gani to? Ba a cewa komai. Ba Ilu, ba a cewa komai. Anan mun ji daɗi, mun sha wuya da kai anan tare. Mun ji daɗi tare. Aya ka gani dan Allah? Wallahi ba a cewa komai. Ba Ilu dan Allah dan Annabi. Kai! Lade, ya za a yi mu zame a nan sojojin nan? Ina! Cau! Zafin nema Ya Allah, Allah mu bayanka ne a gare ka muke nema. Allah kai kake ba mu abin da muke nema a gare ka kake biya mana bukatunmu.
ya Allah abin da yake damun mijina Allah kai mun maganin sa Allahumma ajirni min musibati wa akhlifni khairan min for your own information bata isa aure ba balanta na soyayya kaddar da take bibiyar kodi yaushe dan adam a rayuwarsa ba lalle ne ya samu cika buri ba a wani lokacin zaman hakuri zaman lumana yadda da kaddara mai kyau mara kyau shi yake kawo cikakken zaman mu'mini in ne ta daya ko ta biyu zai siya mu sabon mashin roba roba kan mana yara kananu ake cewa an kawo ta daya za a siya mu washin za a siya mu waye to wallahi kai da kiki ne in dai haka ne hakuri sifface ta Allah kuma manya na cewa mu hakurci mu wadace kaga ramar abinda Amira ta faɗa zan jira ku kai kika rabu da Safwan din nan wai kai baka san abokai suna da hatsari bane to me a wurin naga wani abu wanda ban fahimce shi ba kuma wanda ban yi tunanin zaki shi kar ka kwanta da cewa ke yam lalle aboki na ka ci kai kana buƙatar fiye shi gani idan zan yi gita shi bari ni na barar da kai dan iska zaman tare ke na fahimci abin da kuke nufi a ta WhatsApp din zaka nemi shiyar ka WhatsApp ɗinta na expire shikenan kai masu yaka ta expire. Kake aure ni? Gmail dina ya tsaka ban da space inda zan yi saving na new number. Za mu nuna miki karaman marakon ya ce. A ku bari ni zan yanke mata hukunci da kuka. Ba ka ji kaga ka fada baban ka cewa na baka kwaya ba. Sai karamin yaro ne. Din makarantar nan waye bai san cewa kai dan kwala bane. Ke ke yi min shiru. Kun hada miki jini da majinan zuwa fiskanki. Wa yasa kenan gurin munafika banza zaki zo kina sa mutane baki a magana? Dan Allah Safwan ka yanka ta tunda kai baka da hankali baka san me yake ma cikin mu ba. Yankawa ma an ta kama ne sai a yanka. Ko zan hana ni. Faruk ba ruwanka a cikin wani. Faruk ba ruwanka a cikin wani. Zaman tare. Kai mun shi mun da kai. Wai yake dan ka fito mun da yaka kalle ne ka ce zan siyarwa Yasmin waya a shekarun da take ciki. Ya za a yi ka shigo da girbanka kuma ka dawo dan yaro. Mureni yan yara ko murene ka? Don't let me change my temper. Wallahi, wallahi you like me. Zaman tare. Sai ku subscribe ku tallama mana karawa a YouTube channel din mai suna Kannur TV. Dan ne kadai wannan shirin sai fara zo muku duk ranar Asabar misalin karfe 8. Ne ba ba garaman dadi na jaba da aka soke lefe. Ai in dai adalci za a yi su ma iyayen yara a soke musu kayan daki. Ga mun biyu an ce kap wuraren nan babu wanda ya kai ka iya hada shayi da za a sha a watsaki. Kwarai kuwa ku samu guri ku zauna. Muna amfani da ganyen shayi ɗaya tamkar da dubu. Wanne kenan? Ku sha za ku bani labari. Na kwani katalin ta hajjin ma'ana. A jama'a mun kware wajen hada kayan gayu. Muna hada kwalabo, jurabo, tsayabo, da haɗabo. A mai shayi wannan ganyen shayi ɗan maka ne ko ɗan Sudan ne? A nan Kano ake yin sa. Ingancin sa yasa ake rububin sa. Da Allah ya za a yi mu samu midillancin wannan ganyen shayi. Zan kai ku har wajen. In dai kuna so ku rinka samun nutsuwa da kuzari, ku rinka amfani da ganyen shayin ZNY. ZNY Black Tea. Farin cikin iyali. ZNY Black. A duk duniya babu abin da take so ta haifa face ɗa namiji. Amma abin ya ci tura. Duk 'ya'yanta 'ya'ya mata ne. Mun zo ne miji. Ko akwai yanda za a yi a juya 'ya mutum nan ta koma ɗa namiji? Allah ku rinka rike jinjirin nan da kyau. Na ga hannun shi yana haba hajiya. Kowa ya shigo barkar nan. Akwai ka'ida da doka da za a bashi ta yadda zai rike dashin. Idan na haka mana hajiya ai sai mutane su ko ba su iya dauka dan bane. Ni da na reni isiya. Na reni wannan yaran. Sannan kuma ki zo ki nemi wannan magana. Ki ga ba zan koya musu yadda ake daukan yaro ba. A rinka daukan yaro wani sakakan suna nema su ka da shi. Ya ba mu yi mata da shi. Wai ai nan ga hannun ta na an san shi yasa. Ba gara ma ita din ba. Tana da abin da za a kalla ko da ba a so da wacce kuma ko yunkurin amai bata taba yi ba balle ta kwakwaran nishi namiji ta samu ya ake ta samu namiji sanin meye za a haifa ba hurumi ne namu ba hurumi ne na ubangiji amma na ga ba binta kadai ce ta haihu ba akwai matan bawan Allah nan
ita ba haihuwa ta yi ba? Eh, haihuwa ta yi. Me ta samu? Mace ta haifa. Bacin kai. Akwai wanda ya san cewa ga abin da suka haifa? Zan sa masa sunan mahaifina. Zan rinka kiransa da Khalifa. Khalifa ɗaya ne. An riga an haife shi jini. Sarki biyu ba zai taɓa mulki a kujera ɗaya ba. Kuma ai kowane sarki yana da iyakarsa. Ko mutum ai baya miƙa ta wuce tsawon hannunsa ko? Ki haƙuri. Allah na tare da masu haƙuri. Kuma Allah da ya bamu hanifa insha Allah. Zai bamu wasu. Damuna damuna. Faɗi saƙonka. Rai fa na kawo a ɗauka faɗin gurungun. Duba nan me ka gani? Ai wuta nake gani a idansa. Gambo. Kai gida. Ɗan isi. Gamba kenan ɗaya daga cikin goman da nake gaya maka yanzu. Allah ya ba mu jinkiri mai amfani. Ali. Assalamu alaikum. Lafiya? Lafiya. Au, surprise birthday kika shirya min kenan. To, ƴan makaranta, ku ne da kanku da abin arziki haka? MT ku shirya birthday ba. Let's go. Me kika gaya musu? Sirrinka. Ko ma ka zauna yanzu za su kawo maka. Ashashayi zata mai balakti mai dadi. Ashashayi zata mai dadi ga sauki ya bani tun farko. Yanzu ake magana. Yanzu za mu yanka kek. ZNY Black Tea yana sa watsakewa, annashuwa da farin ciki. Ku kulla halaka da ganyen shayin ZNY Black Tea a gidajenku da kuma ofisoshinku. ZNY Black Tea farin cikin iyali. ZNY Black Tea.